Haɗuwanmu ta ƙarshe. This is our last time together. Maryam and Asma. Bakadir ya lashe, kwama tala yau a Kano ta karewar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta karewar. Ma'anar wani guri na mu matuta. And Sarah. And Tifa, my brother from Egypt. Yes, I'm going to miss. A yau dai ga su suna layin yan taɓare, sun ja da nufin Allah ya kai su kasawar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta kare. My brother Hisham. No, انت تعالي كده. دقيقة هو آخر شخص. I miss you also. Friendo. Okay, Interior. We will miss you. Wallahi. It's okay, Shah. We really miss you. We're like a fine friend like you. نين هنتواصل في السوشيال ميديا عادي بعدين لما نسيب أغنية. Ni maganar Abba na kowa a Kano. Abba na kowa a Ku faɗa Abba na kowa a Kano. Abba na kowa a Kano. Abba Haɗuwanmu ta ƙarshe. This is our last time together. Maryam and Asma, my sisters from Somalia, and Sarah, and Tifa, my brother from Egypt. Yes, I'm going to miss. I'm going to miss the word, not you. I'm not going to miss you. I'm going to miss the word. The way you say the word. The way. وأحا كمان. إلهام. Hi. النور. My brother Hisham. No, انت تعالي كده. دقيقة هو آخر شخص. I miss you also. Friendo. Okay, Interior. We will miss you. والله. It's okay, Shah. We really miss you. We're like a fine friend like you. نين هنتواصل في السوشيال ميديا عادي بعدين لما نسيب أغنية. Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta karewar. ja ya ɗauka Abba Kabir ya Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta karewar. ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, kwama tala yau a Kano ta karewar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta karewar. Ma'anar wani guri na mu matuta su ware, domin su ma sun san sun tafka kure. Suna suka ce sharka da Allah ya tsare. A yau dai ga su suna layin yan taɓare, sun ja da ɗauka Abba Kabir ya lashe, kwama tala yau a Kano ta karewar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta karewar. Ma'anar wani guri na mu matuta su ware, domin su ma sun san sun tafka kure. Suna suka ce sharka da Allah ya tsare. A yau dai ga su suna layin yan taɓare, sun ja da nufin Allah ya kai su kasawar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta kare. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta karewar. ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, kwama tala yau a Kano ta karewar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe, maganar gina filin jama'a ta karewar. Ma'anar wani guri na mu matuta su ware, domin su ma sun san sun tafka kure. Suna suka ce sharka da Allah ya tsare. A yau dai ga su suna layin yan taɓare, sun ja da nufin Allah ya kai su kasawar. Ja ya